وعليكم السلام. Ina magana da Kin Kabir ne? Eh, yalla ba shine. Kana magana da Honorable Hassan Dukku, dan majalisa mai ci ne yanzu. Ah, ranka shi dade, Alhaji Zamani ranka shi dade. Yawa, dama mun ji wakan zabe ne da ka mana? Eh, eh. Sai ka ga ya nau ka kashi duka a wakan. Yawa yalla bai bi 3,500 ba. Yawa yanzu za mu baka kuɗin ka haddari. Yes, yes, nagode yalla bai. Amma wadawa dawa ka tura mu wakan. Kai kadai yalla bai ka fara jin wakan nan. Yawa to gaskiya za mu baka kuɗin ka haddari ba amma kan mu ji wakan nan a gari. Ka ce me? Kan in ji ta a gari kuma kan in ji wani naji. Daga nan ma maganar da muka yi da kai ka goge ta.